Uwa ka ɗan gwari. Salamu alaikum, baby. Baby. Wallahi lafiya kilo ya gida. Wallahi lafiya kilo kin ga yau kwana uku ban sa ki yi dona ba. Wallahi ciwon na gari ki na tafi. Dan je kwana na uku na ciwon na tunani. Gaba da ban sa ki yi dona ba kwana uku wallahi bai ji daɗi ba. Aya kake suna sosai. Kai. Akan wallahi sai fada rija sai shiga wuta wallahi. What? Sai shiga kota wallahi. Wallahi baby. Kina so sai. Sai, wai me yake kawo ka wajen baby ta ce muka? Ya Maryam me yake kawo ni? Soyayya mana baby ki ga mishi mana. Ita ba ta faɗa ma ni waye bane? Da man kuna soyayya da ne tafi. Rishi yake tunani na. Kin ji ya fada maka. Ya ki tafi bana so ganin ki wannan guri baby da Allah ki ce tafi mana. Durun barka ba inda zan je. Kutu me ne sai? Ni na kira la baby inda ke shigo mu. Ya le shi. Ba san shi nake ba ni kai nake so dan Allah ka tabbata ka bani. To da Allah da Allah ki tafi mana ni bana so ganin ki wannan guri. Allah mala da Allah ki tafi mana. Ke? Me yake ana gurin naga kin tara mun ga kato kuma ga siriri. Yayi Samari? Kace kin hada samari wani ban sani ba. Kai dai ke so. Kai ga take so? Ban ma san tana da samarin ba kai kuma kai ga take so ko? Ki ga mishi ni ne zai wuri. Kiya samarin nake ma dan gwari kenan. Ai ga baba ke ga dan gwari to a cikin su ke wai kike so? Ya kace kai. Dan gwari ke so? Karfa ki manta fa gwari fa matan su suke nuna musu abinci fa. Ba wace ko kina gida a kwance hizo je nemo kawo miki. Kin amince? Mu ko noma miki. Da kuma ki noma kunya doya 100. Da na dan kin ne mana ne ma bai buba ne bai. Ba ai ba ni da zai ni yanzu kawai shiga zan yi ba ruwana. To ki ce wannan katon banza tafi. Sai mun yi wa zan kira. Wannan tsakanin ku ne wannan. Kara kuke riba ruwana da ku. Idan Allah ki tafi mana da Allah. Gacin da ya ce ni kere ke so ki ce ya tafi ba na so ganin shi na guri. Ka tafi baby na biye san ganin ka anan ka tafi. Ba na son ka. Ki tafi muna wani tasiri ne saboda za mu yi aure nan da wata uku. Ki shiga gida sai ka. Saboda ba na so ga na ganin ki na guri. Aikin banza kin wafi. Ni za ki kira na hankali? Aka ga miki wannan malata muke ci a banza? Wannan biya da muke ci a banza? Ke wallahi aure dan gwarin nan mugun karbi ne idan ba zan iya zadigi ba kina kan hima akwai dada. Wallahi ni na min hankali yayi. Dan gwari ni zai nan sa. Kallane da kyau mana. Ai murna zan maka. Allah sanya alkhairi ka zama sirkina. Na ji dadi.